Adamu Gwanja, wanda ainihin sunansa ya kasance Adamu Isa Gwanja. Idan har ba za ku manta ba, Adamu Isa Gwanja ya sakan mana zazzafar waka a cikin wannan shekara ta 2022, ma'ana Luwai. A yau ma ya shirya tsab wajen ganin zai kawo mana waka na tasa ta Luwai ta biyu. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Idan har ka kasance ba ko kuma farko a cikin wannan shiri tamu, to muna masu roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alama na takardarwa domin ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirye-shiryen mu wanda muke tsarawa sannan kuma muke kawo muku akai-akai da sashen mutuwar. Na fi tabbata da ilalle zahiri Adamu Isa Gwanja ya shirya tsab wajen ganin zai kawo mana waƙar nan tasu ta Luwai a cikin wannan shekara ta 2022 ya shirya ne tsab wajen ganin zai kawo wannan waƙa tasa yadda ya ga Luwai ta farko ta karɓu, sannan kuma mutane da yawa sun karɓe ta a biyu, sannan kuma an ci ta fiye da tunaninsa. Hakan ne yasa zai kawo wannan waƙa tasa ta Luwai a cikin wannan shekara ta 2022 ta biyu a cikin wannan. Domin ji da gani sannan kuma da sanin yaushe ne za a sayi wannan waƙa tasa ta Luwai, to sai ka ci gaba da bibiyan mu akai-akai sannan kuma yaushe domin za ka samu wannan waƙa tasa ta Luwai kashi ta biyu a social. Adamu Gwanja, wanda ainihin sunansa ya kasance Adamu Isa Gwanja. Idan har ba za ku manta ba, Adamu Isa Gwanja ya sakan mana zazzafar waka a cikin wannan shekara ta 2022, ma'ana Luwai. A yau ma ya shirya tsab wajen ganin zai kawo mana waka na tasa ta Luwai ta biyu. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. Idan har ka kasance ba ko kuma farko a cikin wannan shiri tamu, to muna masu roƙonka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alama na takardarwa domin ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirye-shiryen mu wanda muke tsarawa sannan kuma muke kawo muku akai-akai da sashen mutuwar. Na fi tabbata da ilalle zahiri Adamu Isa Gwanja ya shirya tsab wajen ganin zai kawo mana waƙar nan tasa ta Luwai a cikin wannan shekara ta 2022 ya shirya ne tsab wajen ganin zai kawo wannan waƙa tasa yadda ya ga Luwai ta farko ta karɓu, sannan kuma mutane da yawa sun karɓe ta hannu biyu, sannan kuma an ci ta fiye da tunaninsa. Hakan ne yasa zai kawo wannan waƙa tasa ta Luwai a cikin wannan shekara ta 2022 ta biyu a cikin wannan. Domin ji da gani sannan kuma da sanin yaushe ne za a saki wannan waƙa tasa ta Luwai, to sai ka ci gaba da bibiyan mu akai-akai sannan kuma yaushe domin za ka samu wannan waƙa.